amfani, ya bata min yadda mutum zai sauke ko zai saita ko ya daita ko ya setting din Facebook din shi, yadda Facebook din shi zai rika lura da awoyi ko mintunan da yake amfani da shi akan wannan shafi. Ma'ana idan ka kasance kana yawan shiga manhajar Facebook, sannan kuma kila ba ma wani abin da kake amfana, so wannan bidiyon da muka gabata na yadda ta amfani da Facebook zai matukar maka amfani, domin zaka ba ma Facebook damar duba awoyin da kake batawa a wannan kafa, sannan kuma da irin awoyin da kake so kai ka rika amfani da wannan kafar. Kamar duk wanda ya bibiye bidiyon zai ga ƙarin bayani sosai practically yadda zai yi wannan setting din. Idan misali kai kana so kawai a rana awa ɗaya kake son kawai ka ware ma shafin ka na Facebook, akwai da za ka yi seti. Kana cin wannan awa ɗayan Facebook zai turo maka reminder cewa ka ci wannan awan, so kai kamata ka kanka faɗa ko ka fita ko kuma ka yi dismissing ɗin wannan reminder ka ci gaba da aikin da za ka yi. To da dai sauransu, da kuma gaya maka cewa a wannan makon ko a wannan ranar ka yi amfani da Facebook na awa kaza da sauransu. To kamar yadda a cikin rubutu da muka yi a blog, wato hashtag mun yi magana akan cewa banda Facebook akwai Instagram suna da makamancin wannan feature din. Alhamdulillah yau zamu yi magana ne akan YouTube, yadda zaka saita YouTube ɗinka. Misali idan kakan yi bacci karfe 9, so daga zaran ka ɗauki wayarka ka shiga YouTube karfe 9 nan ko 9 ta goce, YouTube za su turo maka da reminder cewa karfa ta wuce lokacin baccin ka yayi. Sannan akwai kuma wani saiti da ake a cikin YouTube ɗin shi ma, wanda za ka iya saita maybe bayan minti 30 ko bayan awa ɗaya in ina amfani da YouTube ya turo min cewa ya kamata in ɗauki hutu. Don akwai mutane da yawa da zaka ga musamman masu kallon series ɗin nan, za ga wani sai shafa awa 2 awa 3 yana kallon bidiyo a YouTube, kuma wannan yana da illa sosai musamman ga kwakwalwar mutum da kuma idanuwan mutum, wanda daga bisani za ga mutum ya fara ciwon kai, ciwon ido da sauransu. So duk a YouTube akwai yadda za ka yi saitin ce to YouTube idan na kai minti 30 ina kallon bidiyo ka gaya min ya kamata in ɗan je break, ko kuma YouTube karfe 10 nake so duk abin da nake a YouTube karfe 10 na yi ka gaya min cewa ya kamata in je in bacci, saboda in samu kwakwalwata ta natsu in tashi da safe da sauransu. So kai tsaye insha Allah za mu je kan setting ɗin da ke kan wayar kowa, ko in ce YouTube ɗin kowa. Bayan ka shiga YouTube kenan, gashi nan na shiga YouTube na je setting, zan zo nan general, gashi nan na danna. To kamar yadda kuke gani remind me to take a break, wato ka ɗan tunasar da ni in tafi hutu. Nan ƙasa kuma remind me when it is bedtime. So ni already na riga na yi setting ɗin waɗannan abubuwan. So duk sanda na zauna, kamar misali wannan na farkon, duk sanda na zauna na yi wannan na farkon, duk sanda na zauna a YouTube na yi kallo kamar na awa 1, to YouTube zai turo min reminder ya kamata in je break. Saboda na yi activating ɗin nan gurin, in gane. Sannan duk sanda kamar jiya in ban manta ba, na ɗauki wayata wurin 11 saura sai na hau YouTube. Ina hawa YouTube sai na ga sun turo min reminder cewa it is bedtime, lokacin bacci na ne, saboda haka in je in kwanta. To amma idan kana da wani urgent abu da kake son ka nema, za ka iya dismissing ɗin wannan reminder ka nema abin da za ka. Amma in dama kawai shawagi za ka yi, to lokacin baccin ka yi, kuma idan har da gaske kana son ka takaita amfani da wayarka ko wasu shafuka kamar YouTube ɗin, to sai ka haƙura kawai ka ce to shi kenan. To wannan kenan. To kamar yanzu idan misali naku za ku gan shi a haka, duka ba a yi activating ba. So idan kana son ka activating za ka zo nan remind me to take a break, nan zan danna. To bayan na danna zai dubo min nan. To break ɗin da nake son in ɗauka
bayan awa nawa ne, kamar in ni amfani da YouTube na awa nawa ne, to anan zan zo in saita awa. Kamar misali ina yawan amfani da YouTube, in nayi amfani da YouTube na awa 2 ko awa 2 da minti 50 ko ma me, ga minti ga awa zaka saita. Misali nayi awa 2, to ina son YouTube ya gaya min cewa in huta. To idan muka kalla nan gurin, in muka kalla remind me to take a break ɗin nan ƙasa, nan zamu ga every 2 hours. Wannan na nuna cewa ka sa ma kanka interval ɗin 2 hours. Duk sanda na je ina amfani da YouTube na kai 2 hours, to YouTube zai turo min wannan reminder ɗin. Wannan shine amfanin shi. Sannan na gaba shine wannan remind me when it is bedtime. Shi ma naku ba activating ba, so za ku danna nan sai ku yi activating. Gashi ina activating zai nuna min wannan window. Show reminder during these hours. Lokacin da nake son in bacci yadda na saita shine karfe 10 dare zuwa karfe 5 ɗin safe. So duk a tsakankani daga 10 zuwa 5, duk lokacin da na ɗauki YouTube wayata na shiga YouTube zai turo mun kamar yadda kuka ga wannan, amma rubutun zai zama it is bedtime, lokacin bacci na ne wannan. Sai nan ƙasa wait until I finish video to show reminder. Za ka iya deactivating ɗin shi, za kuma ka iya wannan wata idan misali kana kallon bidiyon ne 10 ta yi, zai iya ɗan dakatawa ka gama kallon bidiyon da dai makamantansu. So ni na bar shi active. So za ka iya dannawa ka canza, misali kai kana bacci ne karfe 9, misali kana bacci karfe 9 ko kuma ba ma bacci ba dai ka son ka hau YouTube daga karfe 9, sai in sa karfe 9 end time. Daga karfe 9 zuwa karfe nawa ne baka son ka hau YouTube, sai in ce karfe 9 zuwa karfe 9 zuwa karfe 4 misali, karfe 9 zuwa karfe 4. To duk daga karfe 9 dare zuwa karfe 4 safe, duk sanda na hau YouTube zai turo min reminder lokacin bacci na ne, sai in kwanta. Ina fatan mun gane. To ni bari in maida shi ainihin saitin da na sa shi daga karfe 10. Ko ba ni ba, ko wani ya zo ya hau min zai nuna min cewa, zai nuna wannan mutumin cewa ga abin da ya kasance, ko kuma ga tsarin bedtime ɗina. To ni bari in sa shi zuwa ma karfe 8, tunda safe ne ba wai amfani na kan yi da wayan ba, zuwa karfe 8. So ko da karfe 7 ne ko da asuba na tashi na ɗauki wayata zan shiga YouTube zai gaya min cewa wannan fa lokacin bacci na ne, ko ba ma lokacin bacci ba. Misali kana da makaranta ne, kana da exam, kai kuma ka nace sai kai amfani da YouTube, haka nan ka ɓata lokacin ka. To in dai kana son ka saisaita amfani da YouTube ɗinka, babban abin da za ka yi shine ka zo nan kai setting ɗin nan. In dai ka tabbatar za ka bi setting ɗin daidai yadda ya kamata, sai misali ka ce to ina son in yi karatu daga karfe 10 dare zuwa karfe 3 dare misali. So ko da ka shiga YouTube ka yi karatun ka shiga YouTube zai gaya maka cewa bedtime ɗinka ne. A lokacin za ka tuna karatu fa ya kamata ka je kai, kana da wani abu muhimmi, to za ka je. So wannan gaskiya akwai amfani sosai, waɗannan settings ɗin guda 2. Na farko zai sa ka saisaita yadda kake amfani da YouTube. Na biyu zai taimaki ƙwaƙwalwarka ya huta. Na uku zai taimaki idanuwanka su ma su huta, wanda idan idonka da ƙwaƙwalwarka ba su huta ba, da ganin ne mutum za ku ji na cewa idona na ciwo saboda tsananin kallon waya. Hasken wayan nan na kawo cuta, yana kawo ciwon ido da sauransu. To da fatan amfana, kuma idan akwai mai tambaya zai iya ajiye mana a comment section, kuma muna fatan mutane za su gwada kuma su yi sharing, saboda wannan feature ne mai matuƙar amfani ga masu amfani da YouTube. Kamar yadda na ce, akwai makamancin wannan na Facebook, wanda in kuka waiwayi videos ɗin da muka yi baya, akwai wanda za ku gani. Sannan akwai abubuwa da yawa a YouTube, kamar yadda muka sani. Akwai da za ka mai da shafin YouTube ɗinka ya koma baƙi, akwai da aka mai da shafin Facebook ɗinka shi ma ya koma baƙi.
da dai batutuwa da dama. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu kawo wani abun kuma daban. Mun gode.